anthem. Su kuma Nijar sun nuna ɓaleri sun kama shi da yaran shi ya je wani gari gidan Rinji a ɓangaren tsallaken Nijar. Yana shiga sojojin Nijar suka je suka kama shi, suka kama yaran shi, suka kama makaman shi, suka tattara abubuwa na shi, suka zo suka nuna ma duniya. Yana daga cikin manyan na kusa da Bello Turji shi Ɓaleri din. Kunan ƙasa faida ma shi ya damu Shinkafi, shi ya damu ina ne, duk bangaren gurin Isa din nan ka je can sama, su Kamarawa, su Bafarawa, su ina ne, duk nan shi ya dame su. Najeriya ta bashi yana abin da ya ga dama ba kama shi ba. Amma yau bai gidan shi ne ko? To shikenan, to amma yau Nijar ta ce ta kama shi. Ba wai ta ce ba, ku kuna nuna national anthem, su kuma suna nuna shi a daure da ankwa da igiya da yaran shi da aka kama, da mashinan shi da abubuwan da yake kuma waɗanda suka kama shi sojoji kalilan. Mu kuwa nan ana kashe sojojinmu, ana cutar da su, ana bautar da su, ana wahalar da su, ana sa iyalansu cikin kunci, wai amma dan iya shege kun zo kuna national anthem kuka sake. Wai national anthem ku je ku sake zanin koko dai ba national anthem ba. Mutanen banza, mutanen wofi, ko kunya ma ba sa ji. Yanzu wannan abin da ya faru saboda Allah bai sa abin kunya gare ku ba, ku kuna ja kun sake national anthem da kasa. Su kuma Nijar da kuke zagi, kun yanke hudda jakadanci da su, kun yi kaza kun yi kaza, yau su kuma sun kama dan ta'addan da ku ya dama ba su ya dama ba. Ina yafi dama wannan ta'addancin da ake saboda Allah, Nijar abin yafi damu ko Najeriya? Yanzu abin da ya faru yau saboda Allah, in mutum zai cire son zuciya, shin Nijar ta taimaki Najeriya ko bata taimaki Najeriya ba? Ai kamata ya to miliyan, kamata ya Najeriya ma ta dauki wani gagarumin abu wallahi ta ba Nijar. Apology letter ya kamata a rubuta a ba su hakurin abin da ya faru, a ja layi akan kuskuren da aka yi, yanzu a dawo a ci gaba. Dan sun taimake mu. Ko mutuwaye a hannunsu yau, ai sun yi kokari. Kaddara ma ba kotu za a kai shi a yanke mai hukunci ba, ba kaza ba za a extracting wasu information da gurin shi, wallahi sun taimake mu. Saboda abin da ya kamata a ce mun yi ne muka kasa. A satin da ya wuce fa, 'yan ta'adda suka je karamar hukumar Faskari, suka je wani base na sojoji, suka buɗe ma sojoji wuta. Sojoji ba wadataccen makamai a hannunsu. Za a baka 10 rounds of ammunition, a ce da shi za ka yi harbi. In ya ƙare su kuma suna da unlimited supply. Su 'yan ta'adda gyaɗa ma suke kira harsashi da suna, saboda sai mutum ya zo da bokiti ɗaya na harsashi. Suka overpowering sojoji suka gudo, suka withdrawing, suka dawo Funtuwa. Da suka dawo gefen karamar hukumar Funtuwa suka ƙara biyo su nan. To ba su da makami, kuma soja ka ba shi 57,000 ko 60 ya ci a can wurin fama, ya aika ma iyalin shi. Saboda Allah an yi adalci. Wani shaidani yana Abuja yana zaune, wai shi sunan shi sanata ko sunan shi member na House of Reps, kana bashi naira miliyan 1 kullum. Ka ce kana so ya adalci, ka ce kana so ya je ya bada ran shi akan ka. Iyalansu suna wahala, suna yunwa, ƴaƴansu suna bada kansu saboda su samu abin da za su ci. Makarantar sojoji ko firamare ko sakandare dan soja sai ya biya, ai bai kamata ya biya ba. Ko da ma wanda yake nan a barikin a zaune shi an ce ya biya, wanda yake filin yaƙi ya kamata ya biya. An lalata tsarin, an zo an kawo musu su officers din, an kawo musu tsarin zalunci. In ka gama ka zama mejo, wai sai ka shekara 5 kamun ka lieutenant colonel. In ka shekara 5 kamun ka zama kaza, in kai kaza, wannan wani irin bakin zalunci ne? In kai shekara 5 ka lissafa sau 5 35 kenan. Ka ga kani 5 in ma kayi sa'a kenan. Ya iske ka tafi da taya. Saboda haka shi ya sanya ana zalunta su ne sojojin. Manyan na danne su, kuma su waɗanda suke mulkin siyasan suna kallo su taimake su sun ki. Kuma haka wani wasu ga ya fito wai yana kare su. Abin takaici, abin kunya, ka bude social media ka ga wani wai shi sarkin yakin sifika, sarkin yakin kakakin ina, sarkin yakin sanatan ina. Suna kare azzalumai ba kunya ba tsoron Allah. Ka Allah ya sauke. Wallahi abin da Nijar ta yi yau ya kamata a ba su lambar girma, mafi girma a Najeriya, a ba shugaban ƙasar Nijar. Dan sun yi abin kirki. Allah kuma ya saka musu da alheri. Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa su ci gaba da yaƙan ƴan ta'addan mu, da mutum ya tsallaka wallahi su yi maganin shi. Shikenan. Allah ya datar da mu. To malai yake cewa ina ne? Ma yanzu ko bi kasarar sabrihi, saboda yawan hakurin annabi. Ina bayani akan cewa sai mun yawaita hakuri yanzu, musamman mu maza, saboda halin da ake ciki. Zaka tashi baka da ko ɗari, yara sai maka za su tafi makaranta.